الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبسادقن كومي الله ديسا كيبا مدامرتي قبدا كراتمو أولنا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمبوغا وانكاتري دمقرم. من أروقوا الله سبحانه وتعالى أبن نظام فدي الله سا البركة أتكيشي. Ayau muna goma sha 11 da watan Ramadan shekara ta 1439 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 26 da watan Biyal shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Maryam. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 82. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 83. Mi Allah yace. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alam tara anna arsalna ash-shayatina 'alal kafirina ta'uzuhum azza fala ta'jal 'alayhim in Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani, yana gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Bayan mun ga bayanin waɗanda suka bautata ma wani Allah, da irin ranar kiyama idan ta zo za su zamanto kishiyoyi, kowanne yana gudun kowanne. To kuma sai Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, anna arsalna shayatina 'alal kafirin, ne muka aiko shaidannu akan kafirai, da uzuhum azza tana ingiza su ingizawa waɗanda ba su yi ba imani. Kun san kowa da kwai shaidan a tare da shi, kowa ne ne kai akwai shaidan a tare da kai. Sai suka sai sabai suka ce hatta anta ya Rasulullah, har kai ya ma'aikin Allah akwai shaidan a tare da kai? Ya ce har ni akwai, amma ni Allah ya mini gamankatar ya musulunta, kuma baya umurni na sai da aikin alkhairi. To ka sani kai akwai guda a tare da kai duk inda kake, wanda nema yake kawai sai ya kai ka wuta duk yanda za ka yi, shi kuma aks ɗin wannan yake. Shaidan babban Iblis ɗin yana da koti, iya da koti, kotin shi yana zaune a kullum. Kowane shaidannu za su kara raskwana raskwana abinda suka yi, kowa ya zo wannan ya ce ya yi kaza, ya sa ya halakar da mutanen shi, ya sa ya kashe dukiyar shi a banza, ya sa ya gina gidan giya, ya sa ya gina gidan zina, ya sa ya zuba dukiyar shi a gurin kiɗe-kiɗe da raye-raye, ya yi kaza ya yi kaza. A ce dakata nan, wannan ya zo ya ce ya raba miji da mata, to wannan shi shaidan zai ce ja ku ɗaurin kai a yau kai ne a kusa, wanda ya yi ƙoƙari har ya raba miji da mata. To kaga musiba ce, kullum akwai shaidan a tare da kai wanda yake jan ka zuwa ga jahannama, kai kuma kana ƙoƙarin jan kanka zuwa ga aljanna. Abubuwan nan guda hudu su ne aka gama mu da su, kullum muke faɗa da su, kullum muke kokowa da su. Su kada ka, ka kada su, su kada ka, ka kada su. Ala inni bulitu bi arba'in yarminani binubulin an qausil lahun nadarinu. Sai ya ce iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa. Kun ji su hudu. Iblis ga yanda kuke kokowa da shi, duniya ga yanda kake fama da ita, da nafs rai yanda ranka ita rai kullum ta yi son abu mai kawa, ta je ta ji daɗi, ta more, ta dole ba ta so ta kai ka gurin abin da yake na wahala na bauta ma Ubangiji. Kuma da son rai, son zuciya, shi ne na hudun. Ita rai iri uku ce, rai iri uku ce. Da farkonsu wadda ba ta da kyawo, ba a santa, ita ce nafsul ammara, nafs mai umurni da mugun aiki. Innan nafsa la'ammaratun bisu, ita rai mai umurni ce da mugun aiki.
illa marahima rabbi sai wanda Allah ya ji kai. To idan mutum dama wannan ran ta karhoreci gaba ɗaya kwata-kwata batta sa su ma cikin aikin alkhairi, kullum kawai mugun aiki ne, mugun aiki, babu don sanin alkhairi ko kaɗan a tare da ita. Allah kiyaye mu da wannan rai, shine inda Allah ya fareta a cikin suratul Yusuf. Rai ta biyu ita ce nafsul lawwama, ita kuma tana da shiki guda biyu. Shiki na farko ya karkata zuwa nafsul ammara, shiki guda ya karkata zuwa babban nafsin wanda kowa yake so. Allah ya sa nafsin shi haka ce. Ita nafsul lawwama ina muka ina Allah ya zancanta a cikin Qur'ani, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsul lawwama. Ai me zargi, tana zargin me ita? Zargi ita nafsi kawai me zargin ka? Akwai me zargi zuwa ga sharri, akwai me zargi zuwa ga alkhairi. Me zargi ka lissafa ranka waccan ci a cikin wannan wanda ake faɗi. Me zargi zuwa ga sharri ita ce ko da yaushe in kai aikin sharri ɗan kaɗan sai ta dinga nuna maka dami baka ƙara ba kamar kai. Ƙara mana a ce mashayin giya ne ya zo ya sha kwalba guda ya ce a ba sai ka ziye guda mana sai ma haka raba musu a sai kai. Tana zarginka zuwa mugun abu. Idan ka zo ka yi ɓanna sai ta nuna ma dukkan wannan abin da ka yi kaɗan ne ya kamata kamar kai ka ƙara. Ita nafsu mai lawwamatun bisu, mai zargi zuwa ga mugun aiki. Sai lawwamatun bil khair, mai zarginka zuwa alkhairi. Ita kuma ko da yaushe ka yi alkhairi ɗan kaɗan sai ta dinga zarginka dan me za ka yi wannan abin ɗan kankan. Almashiri yana bara, kana da kuɗi da dama a aljihunka sai ka huda kadago ka bashi, sai ranka ta dinga ma faɗa dan me yasa zaka bashi kadago, la'alla bai ci abinci ba, la'alla baban iyali ne, la'alla kaza, bashi ashirin bana. Kaga kai da kanka kawai sai ka canza mai, ka ƙara mai. To wannan nafsi mai kyau ce saboda tana zargin mutum zuwa ga alkhairi. Sai babban ran wanda kowa so yake ran shi ta je wannan guri, ita ce nafsul mutma'inna. Allah sa nufusana su zama mutma'inna, rai nutsatsa wanda take bin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ran ita ce ranar kiyama Allah zai ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai nutsatsa, irji'i ila rabbiki, ki koma gurin me ke gangan jikin, radiyatan mardiya, kina yardadda abun yardarwa, aikin da kika yi an yarda da shi, yardadda abun Allah ya yarda da ke. Sai a ce mata mi fadkhuli fi ibadi wadkhuli ina jannati. Allah san mu na ciki, fadkhuli fi ibadi, ki je ki shiga cikin bayina na managarta, wadkhuli jannati, ki shiga aljannata. Ita wannan rai kenan. Wannan abubuwan guda hudu ya jama'a kullum hada kake da su. Daga azumi ya kama an ƙarme maradatun shayatin, manya-manyan shaidannu masu halakar da mutane, ai ba su kaɗai ba ne ba, da saura nawa, saura abu uku. Jewa suke mamaki cewa me yasa a cikin azumi ake saɓan Allah, me yasa a cikin azumi ake ɓanna, me yasa ake faɗa, me yasa ake kaza. To shaidan ne aka ƙarme. Sauran uku wani kullum suna tare da kai, wanda sun shirya sai sun halakar da kai da nafs ranka. Shi kuma shaidan in kama ɗabin shi abu nawa ya yi, canalization ce, installation ce, ya kafa wutar ya yi komi, ya daidaita komi, ya sa kuran sai aka ɗarme shi, kuran yana nan yana ta tahiya, saboda ya shirya ka akan ɓanna, ya daidaita kan komi sai aka ɗarme shi, kenan yi za ka yi ta yi har watan yau ƙare. Ya daidaita komi ya an ɗarme shi, kenan dole sai ka kula da kanka. Kuma babu zancen cewa ka ce ka yi laihi ka ce ai Allah ya sa wannan ai azumi ne kaza, a'a, akwai abubuwa guda uku wanda suke fama da kai. To kaga wannan shaidannu idan suka zo suna ta duba, misali ɗan ƙanƙan nan yanda shaidannu suke ingiza masu aiki da su bokaye da sauransu, su dinga ingiza su. A zamanin da kamun zauwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaidannu ɗaya zai hau ɗaya wanda ya tabbata, ɗaya zai hau ɗaya su ji abinda mala'iku suke faɗi na ƙudura wanda za a yi, sai ya gaya ma wannan, ya gaya ma wannan, a zo a gaya ma boka wanda yake aiki tare da su. Idan suka samu ƙarya a yi gaskiya ɗaya sai sun ɗora ƙarya wajen ɗari a sama, saboda in Allah ya kira
Jibril ya gaya mishi ya gaya ma mala'iku abubuwan da za a yi mala'iku suna tattauna suna tahiya bisa kamar gizagizai shedanu sun wafta sai su zo su fadi boka yazo yace an yi kaza an yi kaza an yi kaza ya samu gaskiya ɗaya ya ƙara ƙarya ɗari sannan kuma bisu ce ma masu mu'amala da shedanu bisu biya musu bukata sai su ma sun biya musu bukata nan ne ai mutanen duk su gane ba biya musu bukata wani bi shedan din zai ce mai na yarda kai komi da kominka ibada amma kawai kakkai wankan janaba shikenan kawai kaga yana ta komi ko kuma malam ake ce mai ba iya ta komi da komi amma shi bai wankan janaba komi kuma yana yi tare da ku to mi kenan yayi amma duk abin da yake so shedan a lokacin zai kama yanzu zai ce mai ta yi kamun zanzam domin suna gudu yadda guta yadda haske wannan gudu suke yanda ya kamata yanzu sai je kaga nan da minti biyar ya zo maka ya dauko ruwan zanzam ya kawo shi haka ne amma shi ma sai ya bashi wata ibada ko kuma misali ya ce mai sallah ɗaya ce banda so ka yi kawai kakka yi sallar la'asar misali duk yana ibada shi amma ba ka taɓa ganin shi ba a masallaci lokacin sallar la'asar aikin shedan ne yake to ya wannan kan ƴan duba kan ƴan tsubu kan ƴan yaudara wasu yaudara ce ba diwa sun halakar da mutane sun batar da mutane saboda shedanin sun dora musu suka bi su aiki da shedanin sai suka fara yaudara su ce suna da shedanin kuma ba su da kaga ya zo gurin shi ana ce mai malam ya shigo ka dinga jin wata magana kamar tsuntsuwa sisi dan idan muka faɗi abubuwan da suke gama suna yi kan wani ya ɗauka ya je a wani kudi wani abu ne suke sawa a hanci su je su yi wani yana nan ana samun shi a gurin su sale gurin masu gyaran radio daga ka sa shi a hanci ka sai kana ya ka daga jin sassafi sai ya ce ayyar ji magana aljanna ko kuma su sa wani tiyo a wani ɗaki a zo ana magana daga can ka ji magana rock zai ce ai magana aljanna abu da yawa ko ka kama hannun mutum ka shawa haka sai ka ga hayaki ya taso ba komi bane yaudara ce wani abu ne a hannun shi an gaya ma yanzu kai ma an kaje kai haka sai tu furtumban produce da shalom da ka shawa zai ga hayaki ya tashi a jikinka sai lashimi sai a ce ma ka kuskura da baka zo wannan da halaka za ko kuma a baka takarda fara kana ganin takarda ce fara je kaga kwana da ita da sai ka kunna wuta ka kara ta sai ga rubutu ya huto rado da sunanka dama an yi rubutun da wani abu wani ruwa in an gaya kowa yi je yi zai kowa yi je yi zai din yaudara ce kawai shirme ne ko kuma kaga kwai yana tahiya kwai fa kaga iya tahiya ba komi bane ba yanzu sai ka je ka yanka shi ka sa abin kai komi da komi ko kuma kaga kwayaye a cikin butali sa su ba wani abu ce kawai hikima ce kowa ya iya din yaudara ce kawai shirme ne ko kuma kaga an jera haƙƙi gamba-gamba a cikin butali an ɗarbe an jera an kawo a ƙofar gida an ɗora wani shi ne kan gida wannan zai tsare ne zai tsare ka a gidanka wani malami wani ɗan yaudara da ya yi sai ya samu da wani mushen ƙauye shi ma ya je ya yi daidai sai ya zo ya ce malam kalina ba ma ya yi jeruwa da naka shirme ne ko a ce za a baka arziki a ce a baka wani ƙwai a ce ka je ka kwana da shi washe gari ka fasa za ka samu kuɗi a ciki suko su suka sa kwan yanzu in na gaya muku ga yanda ake yanka kwai a sa kuɗi a yi damke kamar kwai kowa sai duk yaudara ci malam babu duk ya hana a wani saboda idan an faɗi aka ce wani ɗan yaudara zai ɗauki kasar ɗin ya je ya yi yaudara inda karatun bai je ba a ga musiba ce wadda take da ce to irin ya wannan ƴan yaudara da ƴan tsubu sun halakar da mutane sun fitar da mutane daga cikin addininsu sun nuna ma mutane kawai sai su ƴan gobe da nisa ga Allah yana kiran mu zo mu bi shi mu bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu shiga aljanna wallahi mu yi hankali to kaga tana ingiza su ingizawa sai Allah ya ce fala ta ajal alaihim bar musu gaugawa addu'a ta halaka cewa Allah halakar da su ya Muhammad a'a bar musu gaugawa wannan innama na'uddu lahum adda muna kididdige musu ne kwanukansu kididdigewa da watanni da satuttuka da awoyi da segon ana kididdige kwanukanka ne tak innama in lokacin yayi idza ja ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimu in lokacin mutuwa ka yayi dago ɗaya
ba a ƙara ma kuma in da yi ba hallo baka mutuwa duk inda abin da kake ka zo gurin Allah sai mi Allah ya ci yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا wace rana ce ake tsimin su Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina rana da za mu tado masu tsoron Allah wanda suka bi Allah suka bi annabin shi sallallahu alaihi wasallam za a tado su ila rahmani wa fada zuwa ga Allah ar-rahman suna mahaya ana girmama su za a tado su jama'a jama'a wafada in an ce wafad babban bako suna mahaya kuma an girmama su an girmama su Allah yake cewa a wata aya lokacin da zasu zo aljanna wa qad futihat abwaabuha tun an bude kofofin nata kawai su zo su shiga kaga yana da girmama bako ka gyara mai masarki ka daidaita komi ka kunna ventilator in gidan naka da wuta ka mai shin huda ko ka bude kofofi iska ta shiga da kyau kamun ya zo gurin yayi sanyi ko amma ɗan wuta fa ɗan wuta kamun su zo hatta idza ja'uha Allah ya ce lokacin da zasu zo gurin ka futihat abwaabuha sai a bude kofofi an riga ta kirim ko bude ba a yi sai sanyi sanyi sai sun zo kofar daga an bude hagagin ya buge su wasu su haɗu su so mai a lokacin kirim a lokacin nan amma su kamun su zo wafada mahaya ana girmama ƴan aljanna Allah sa muna ciki wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda kuma mutahida mujrimin miyagun diya ila jahannama zuwa ga jahannama wirda ai atshane kamar masu ishirwa suna jin ishirwa ta bala'i kuma an ce ka ishirwa ta zo maka aka ce ma ga ruwa can yanda zaka tayi yanda za ka kankada kaga tayi haka ɗin wuta za a kora su zuwa wuta Allah kiyaye sai mai gaba la yamlikuna shafa'ata ai busu mallaki ba ce to je mu yi bayanin ceto ko la yamlikuna shafa'ata babu wanda ya mallaki ceto illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada sai wanda ya kama alƙawali a gurin ar-rahman shi kadai ne in Allah ya ga dama zai sa a cece shi alƙawalin nan ibnu abbas radiyallahu anhu yake cewa alƙawalin wannan al-ahad din wannan shine kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah wanda yake da wannan kalmar shine yake da alƙawali shine Allah ya ga dama zai sa a cece shi amma kai baka yarda da wannan kalmar ko kuma ka yarda da wannan kalmar amma kana abubuwa guda 10 wanda suke warware ma wannan kalmai akwai abubuwa guda 10 wanda kana cewa la ilaha illallah amma in ka yarda da su to sun warware ma la ilaha illallah ka sai ka sake ta Allah kiyaye sai mi gaba wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا kusan jama'a wanda ya san abu shi yake tsore shi wato a yanzu in ka duba kowanne mu ya san menene mace shi ko ba haka bane shi yasa daga kaga maciji sai ranka ya sare nema kake ka gudu ko shi ya gudu ko kuma maza-maza in a cikin gida ne a nemo a kashe shi ko ba haka bane saboda ka san menene maciji in kaga kura ka san mecece kura kare da yake ya san kura in ya ganta kaga kaga hallaka take kai shi tun kamun mata mai kuka da sauransu duk wanda ya san abu sani na yaqini shi ya iskurin shi shi ya san wane ne da kudu wannan aye wa qalu takhadha ar-rahmanu walada kahurai suke cewa ai Allah ya karbi da iya da da mun shi bayanin ko su wane ne ko almasih da suka ce isa dan Allah ne ko kuma yahud suka ce uzairu dan Allah ne jahilai daga cikin larabawa kamun zuwa annabi muhammad suke cewa ai mala'iku diyan Allah ne mata wai diyan Allah ne subhanallah wai dan sun ji an ce mala'ikatu su yasa mata ne
yo ai ba duka sunan namiji ba ba duka sunan kowane suna in ya kare da ta ba dole bane sunan mace amma akwai sunan matan hallo wanda bai da ta a kare ci Fatimatu Fatima haka ne ko Aishatu Aisha duka suna ya kare da ta amma akwai sunan maza mai ta a kare ci shi kuma ya zaci kamal Hamzatu kamal Usamatu kamal Huzaifatu kamal Mudrikatu kamal Talhatu duka wannan sunan wane ne sunan maza ne amma da ta a kare ci sai a ce mata ne to shi yasa wai mala'ikatu suka ce ai mata ne biyan Allah ne mata kaga wannan jahilci ne lokacin da kahurai duka masu wannan da'awa suka ce Allah yana da da kai laqad ji'tum shay'an idda lalle kun zo da fada wanda take munkara wanda mai muni wanda ba ta da kyau a ce Allah yana da da ai wannan musiba ce farkon lokacin da aka faɗi wannan kalmai takadu samawati yatafattarna min sama zanta tsatsake ta tsatsake ta rugulguje ta kwado me yasa saboda tsoron wannan kalmar da aka liƙa ma Allah kal abusibar ta je ta same ni tsoro kawai sama zanta fadi saboda horkon kalmai kai annabi sallallahu alaihi wasallama yace Allah ya isa mai hakuri akan cuta mai da aiki a ce yana da da a ce shine kaza a ce shine kaza duk kai ta fadi kuma ya baka abinci ya baka ruwa ya baka iska ka je ka kwanta lahiya ka tashi lahiya kuma kana yin abin da ba shine ba inna rabbaka labil mursal yana ta yana tsamanka sai ka zo to ka gani sama da yake ta san kudura Allah ta san ikon Allah ta san wane ne Allah da aka fadi sai ita take jin tsoro zata ragalgaje ta zubo watan shakul ar kasa ta tsatsage wata hirrul jibal duwatsu manya-manya su zube su gangaro hadda gangarawa roshewa me yasa an da aulir rahmani walada dan an ce an samu da'awar wai dan adam ya fito ya ce Allah iya da dan adam su suke jin tsoro saboda su suka san wane ne Allah sun san kudurar Allah sun san ikon Allah sun san menene Allah yake iyawa har wani ya ce Allah yana da wannan musibar da zata zo kar ta je ta shahe su shi yasa suka rure suka kidime suka tada hankali yanda ya kamata sai mi gaba wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa atirrahmani abda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma yanbaghi lirrahman ay la yaliqu lillahi azza wa jalla me kamaci ba ga Allah arrahman an yattakhidha walada a ce ya kamata magana wannan tayi muni ba ta da kyawo in kullu man fis samawati wal ard bari dai duk wanda suke cikin sammai su wane ne a cikin sammai mala'iku ko mala'ikun kansu Allah ta bar ibadun mukarramun bayu ne kawai wanda Allah ya girmama su bayin Allah ne kawai in kullu man fis samawati wal ard abinda ke cikin kasa bisa kasa da cikin ta illa atir rahmanu abda sai sun zo ma Allah suna bayi kowane ne dukkan halitta sai ta zo ma ba Allah tana baiwa dukkan halitta kaga dama abu biyu ne mahalicci da halitta tunda ba kai bane mahalicci to kai halitta ne ko ba haka bane abu biyu ne mahalicci da halitta tunda dai ba kai bane mahalicci to kai halitta ne to dukkan halittar wannan bayi ne na Allah sai sun zo ma Allah kuma suna bayin su sai mi gaba laqad ahsahum wa'adahum 'adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda Allah subhanahu wata'ala yace laqad ahsahum ya kididdige su wa'adahum 'adda ya kididdige su kididdigewa ya kebance su ya kididdige su kididdigewa ya san kowa a ko ina idan ka dauki icce misali idan ganye guda na icce ya fado Allah ya san wannan ganyen ya fado ya san lokacin da ya fado ya san a wace kasa ya fado a wani guri ya fado wa yabsurun namlatu fi jinhil layali dajiya
Allah yana ganin tururuwa a cikin dare mafi duhu a bisa falamin dutse yana ganin san tururuwa muqtadirun du rahmatin wa akhidun bin nasiya me iko ne kuma me rahama ne kuma me kama makwalbatar kafuri ne shi fa'alun ne lima yurid kai fa hasha min Allah alladhi ya'lamu kullu qadiya shi tsoron ubangijin nan da ya san duk abin da ya koyi ya san da zaman shi ya san komi ya san jirkita komi ya san duk a ina yake mi yake Allah ya sani kai abun ba abun wasa bane ba yace wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda dukkan su sai sun zo ma Allah su kadai ranar kiyama je mun ga ayar da Allah yace kama khalaqnakum awwal marra laqad ji'tumuna furada kun zo mana daidai yanda muka halice ku awwal marra sai ka zo ma Allah kuma sai ka gamu da Allah kuma ka ki ka so sai an auna ma ma'auninka ka ki ka so in baka aljanna kana huta wannan ita ce hanye kawai da aka samu cikin ta saboda haka ka sallama ka bi abinda shi Allah yake so in kana so ka samu falahi ka samu najahi ka samu aljanna Allah sai mi gaba innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu wudda fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا الله الله سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا صالحات للي وأن سكي إيماني أنا إيماني يا زوكو يا الكنوة شكا شكي بدا ومشاهد لنا الإسلام لنا إيمان innal ladhina amanu wa amilu salihati sukai aiki kuma managarci sayaj'alu lahumur rahmanu wudda Allah subhanahu wa ta'ala zai dora musu soyayya nan hadisi ya tabbata da gurin annabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah idha ahabba abdan Allah in yaso bawa nada jibril sai ya kira jibril in yayi kiran jibril sai Allah ya ce mai ina son wane aikin da yake ana son shi fa ahibbuhu kai ma ka son shi sai jibril ya dinga son ka daman daga yayi kiran jibril mala'ikun da suke sama ta bakwai dan tsoro da furgici sai su fadi su soni sai ya ida ma jibril wahayi sun yau sabko sai su ce his bulhudu sai su tambaye shi su ce madha qala rabbuna mi ubangijin mu yace sai gaya musu ce inna allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu Allah yana son wane kuma ku son shi sai su so shi su ma suna son shi sai mala'ikun sama ta shida sai su ji bayani sai su tambayi yan sama ta bakwai menene ma za ka la rabbuna mi ubangijin mu yace sai su ce inna allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu Allah yana son wane kuma ku son shi sai su dinga son ka haka na bakku na biyar na hudu na uku na biyu na daya Allah ya ce kuma annabi ya ce fa yudu Allahu qabul ala al-ard sai a dora maka soyayya a bisa huskar kasa kaga mutane suna son ka wani so ma yake ku gaisa amma wani irin mutane malaman hadisi sun fassara wannan guri ba kowane mutum bane yake son ka eh sai mutumin da suke kuke da alkhairi tare mutumin da yake bin Allah yake bin annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake son ka amma kahuri ka surgumin ja'iri ina zai soka shi dai ma yake aika mutu dai ma yake wani mugun abu ya same ka ko saboda kana hodin abinda shi bai yasu mutanen kirki sai Allah ya sa su dinga sanka hudda kenan to aks din wannan hallau hada haka nan in Allah ya kika in yayi kiran jibril ya gaya mai haka mala'ikun sama ta bakwai ta shidda ta biyar ta hudu ta uku ta farko sai annabi ya ce fa yuda Allahul baqda ala ta sai a dora mishi kiyayya a bisa fuskar kasa kaga kowa bai san ka kawai ka zama ja'iri ka zama mugu to wanda kin wannan tun daga nan duniya Allah zai sanya ma soyayya a cikin zakatan salihan bayin shi saboda kana aikin alkhairi kana bin Allah ka koma ga Allah Allah ya so ka
shikenan sai a sa ma soyayya a bisa fuskar kasa wa fa inna ma yassarnahu bi lisanik ka sani wannan qur'anin Allah yace mun hore shi da halshenka litubashshira bihi almuttaqin dan ka ba muttaqin albushr masu tsoron Allah ka ba shi albushr wa tundira bihi qauman ludda kuma kai galgadi ga azzalimai ja'irai qauman ludda wanda suke mujrimin mutane kai galgadi ka gaya musu domin rasulullahi ya zo bashiran wa nadiran mai bada albushir da gidan aljanna ga wanda yabi Allah wa nadiran mai galgadi da huda ga wanda ya butulce ma Allah subhanahu wataala sai Allah yake buga mai misali yace wa kam ahlakna qablahum min qarnin nawa muka halaka min qarnin daga siyekil siyekil karnoni shekara 100 shine karni nawa muka halaka tun gabanin su ga mutun nawa al'umma nawa muka halaka ga sunan kaumunoyin mutanen annabi nuhu an halakar da su ko wa adin da muta adawa wa samuda da samuda wa garihim da wani su tuka mutanen annabi lut duk an halakar da su wannan bai ishe mu ba izina wannan bai ishe mu ba darasi dan mu san Allah ya iya yin abin da ya ga dama wa kam ahlakana min qablin qarnin yace hal tuhissu minhum min ahadin shin ka ji motsin dayan su aw tasma'u lahum rikiza ko kuma kana jin gungunin wanin su arrikiz shine as-sautul khafi kana jin wani gungunin su ina suke ina suke an halakar da su ko yanzu mutane samudawa da adawa duka ina suke kaga gurin su sai gurin in ka huce ga sanan ko in ka je tarihi ka gani amma su ina suke kuma kati ne wanda sun himu katta ne yaro dan shekara 40 ma goyen shi ake a cikin su baka ji ba tarihi a nan Musa zamu zo gurin da ya tura Yusuf da Khalid su je su binciko Ariha su je su binciko garin wannan azo su je su yake su suka je su uku suka shiga wani gidan wani dan sarmai suka bace ya zo daga wani ka yauce yaucen shegan su kamar tattabaru ya dauko su a hannu ya ka kuma suna magana da shi ya kai ma sarki ce sarki kalli wasu mutane gaje ruwa mutane tun daga zamanin annabi Musa aka fara kasa na ce mu mutanen annabi Musa ne mun zo mu yi bincike akan ku don mu halakar mu zo mu yake ku akai dariya a fada ku za ku yake mu ku je mun shirya ku je ku zo ku je ku zo aka sako su suka tsaye annabi Musa ya ce dama duk abin da ku gani kar ku ga ma kowa ni za ku ga ma da suka zo gari biyun sai suka shiga gari daya zo gurin annabi Musa kaka suke yace kai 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 wannan mutanen ila Allahu sai karshe ne suka ji tsoro mi suka ce ma annabi Musa fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha hunaka suka ce lan nadkhulu hamada mu fiha Musa wannan katin gwani suna da mugu ma shi gaba ku je da kai da ubangijin naka ku yake su in yaso mu je daga baya to haka mutanen wa suke kattan akwai wanda suka huto ko cewa annabin yazo sun shirya da shi da Allah nashi su zo a buga jarumai ne wanda suke su ne ka je mallam babba yana ba misali yace kato daga cikin su sai yaro ma sai ya je Kano da gudu da zo bai gaji ba ba yara bane ba yanda ya kamata to duk ina suke Allah ya halakar da su an gama da su magana ta kare to saboda haka duk wanda yake bin Allah Allah mai iko ne akai shi daga nan wannan sura ta kare wanda ake ce ma suratu maryam insha Allah za mu kama sura ta gaba wanda ake ce ma suratu taha mi Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim taha ma أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى الله سبحانه وتعالى يتمنى بسم الله الرحمن الرحيم طه طه وانا حرفا بياني دداما يا غباتا اكن بيانو
wanda fasarar ta hakika Allah subhanahu wataala shi ya san abin da yake nihi da wannan harfa da ya jera kuma yana daga cikin mu'jiza ta Qur'ani kuma a nuna ma larabawa Qur'anin nan wa ga alfabe din naku da ta da ha alfabe ne letter ne na larabci da su aka sarko shi kuma hal aka ce su yi kawo wata aya ko sura suka kasa wannan hakikanin fasarar su sai Allah wannan suratu Taha tana da aya 135 kuma sura ce makkiya sura makkiya kenan an sabko ta kamun hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina saboda khilaf da aka samu na malumai kun san wasu surorin ko su ayoyin ba a makka ba aka sabko su ba a madina ba aka sabko su to su mi za a ce musu shi yasa aka samu sabani wasu ayoyin kuma bayan annabi ya kaura madina ya zo makka kuma aka sabko su a makka to su mi za a ce musu magana dai wanda suke ittifaki aka ce duk ayoyi ko surori wanda aka sabko kamun kaura annabi zuwa madina in a wani gari aka sabko su sunan su makkiya shikenan kutata muku kuma bayan annabi ya kaura daga makka ya koma madina in a wani gari aka sabko su sunan su madaniya kenan koda bayan ya kaura ne yazo makka aka sabko wannan surai sunanta madaniya saboda annabi ya kaura daga nan aka yi fasal din to wannan sura suratu taha sura ce makkiya kenan an sabko ta kamun kaura annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wannan sura tana karantar da mu biyayya ga Allah subhanahu wataala sau da kafa da'atullahi wa rasuli sannan kuma tana karantar da mu cewa akwai sauki a cikin addini addini ba shi da tsanani man shadda saddafinna duk wanda ya tsananta zai tsananta ma kanshi ne addini sauki gare to saukin da ake fadi menene saukin sai dai fahimtar saukin ne ba daidai ba da yawa sun dauki saukin sun bashi saukin shi kuma haka ba ake ni ana nihin duk abinda aka tsara musulunci dan adam ya iya yi daidai rayuwar shi ta yi yabanya ta yi kyau kuma duk abinda ya maka tsanani sai a kawo maka sauki mai bi mai mutum misali yana barci iya barci bai tashi ba lokacin sallah yayi har lokacin sallah ya wuce na sallah asuba kuma da niyyar ya tashi ya sallah ya kwanta lokacin da zai tashi wajen karfe 9 sai tashi da gaugawa har ya yi rakatul fajr ya sallah asuba kuma a lokacin ta ne ba ramuwa bace kaga sauki ne ya ka kama ko saboda an dauke alkalami akan mai barci amma sai ka kwanta ho a yanda aka fadi ka kwanta da niyyar ka tashi kai sallolinka kai komi da komi kawai baka tashi bane kuma a irin wannan akwai wata mas'ala wanda ake cewa al-mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf ka'ida ce ta musulunci ku dauke ta da kyau al-mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf wanda aka dora mai takalifi na ayyuka kuma an dora mai takalifin aikin wanda ba a dora mai ba wane ne ba a dora mai ba aiki shine mai barci daki ɗaya kuke da kai da shi ko gida ɗaya kuke ka tashi sallah to kai an dora maka takalifin ka tada shi baka tashi ka je kai sallah ka zo ka bar shi a kwance yana tara da barcin shi da ka tada shi kuma da yaji to kai an dora ma takalifin dole ka tada shi miji ne da mata miji ya tashi ya je ya yi sallah kuma ya ki tada matar shi kaga bai yi ba ko matar ta tashi ta yi sallah ta ki tada mijin ta yi sallah kaga bai yi ba al-mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf kai da aka dora ma takalifin aiki an dora ma takalifin aikin ka tada wanda ba a dora mai ba saboda barci yake ka'ida ce wannan usuliya ka'ida ce ta kawaidul islam sai Allah ya ce mi taha akwai fasara da dama wanda malumai suka yi wasu ce tahal ard ya muhammad taka kasa ya muhammad suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya jima iya sallah da dare har ya kai ya dage kawai shi ya dage kawai ta dauke guda sai aka ce mai tahal ard ya muhammad taka kasa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa wa musabqo ma qawna alqur'anin ba dan ka wahala to a takaicen takaicewa dai wannan harfa Allahu a'lam bi muradihi bihi ita ce fassara ingantatta
nagartatta domin annabi babu hadisi ingantacce wanda aka wanda ya fassara wannan harfa mun gan su guri da dama kamar su yasin kamar su nun wal qalam kamar su alif lam ra kamar su alif lam mim kuma ko kamar su sai an yi zancen alqur'ani ayat ta gaba ka dauke su duka ka gani kuma ka ci gaba ayat zaka yi zancen littafi ne ake zancen karatu ne zancen qur'ani ne ake dukkan su a harfan wannan yasin sai aka ce mi wal qur'an gaba da aka ce nun wal qalam al qalam ya rubuta gaba da in ka dauke su zaka zancen karatu ne ake a gaban su Allah subhanahu wataala yace ma anzalna alaykal qur'ana litashqa bamu sabko maka ba wannan al qur'ani dan ka wahala ashqawa shine at'ab ko kuma hasara la shakka kuma kowa ya san al qur'ani ba hasara bace al qur'ani shari'a ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi sai aka ce mi hudan lil muttaqin shari'a ne lil muttaqin ga masu tsoron Allah wahala ita aka dauka fassara ta bi wannan sai Allah ya ce mi illa tadhkiratan liman yakhsha ai tadhkira ne ambato ne tunatarwa ce wa zakka tunatar ga wanda yake jin tsoron Allah misiyokin annabi sallallahu alaihi wasallama ya tunatar sun yarda ba su yarda ba wannan kuma ba a hannun shi bai mai wa'azi ya gaya ma jama'a su yarda kar su yarda wannan ba sha'anin shi bane har kullum a musulunci ba natijar wa'azin ba ake kallo a ka wadi ko baka wadi ba shi ake kallo annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce mishi laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha ai shiriyar su ba a hannunka ba take Allah yake shiryar da wanda ya ga dama mun yi hadisin annabi inda yace wani annabi zai zo da mutum daya wani ya zo da mutum goma wani ya zo da jama'a wani annabi ya zo shi kadai ranar kiyama Allah bai kama shi akan bai ida sako ba a'a ya ida sako su ne suka kibi mutanen nashi sai akai su wuta shi kuma akai shi aljanna kenan ida sakon wannan shine akan ka natijar su musulunta kar su musulunta wannan ba naka bane wa ma tasha'una illa ayya sha Allah ba abinda kake so ba sai abinda Allah shi yake so Allah ya ce fa zakkir fa inma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir kai dai kai wa'azi kai kawai mai wa'azi ne mai tunatarwa ne ba mai tilasta musu bane ba dole sai kun yi illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu adhabal akbar wanda ya juya ya bada baya ya butulce sai Allah ya azabtar da shi babbal azaba shi ita rayuwa inda take abinda aka sa ka kai kai san ka cewa wani sai ya musulunta wani sai ya musulunta sai na tattara jama'a sai na yi kaza duk ba naka bane wannan kawai abinda aka sa ka kai ka dai dan lokacin ka na rayuwa yayi ka mutu shikenan wannan za a ma hisabin shi ba a ma hisabin wancan ya bi wurin ka wancan ya bi wurin ka ba aka bane kuma ba a ma hisabin wanda suka huce akan ka a'a illa tadhkiratan liman yakhsha sai Allah ya ce mi tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula shi wannan alqur'anin abin saukarwa ne daga gurin wa mimman khalaqal arda wannan wanda ya halicci samai was samawati ula da sama madaukakiya Allah subhanahu wataala shi ya halicci kansai kuma shi ya halicci sama gaba ɗaya ko ba tare da ya gani a gurin kowa ba ba kofi kole bane ba ya gano bane ba wani yayi shi ma ya gano ya zo yayi a'a ra'ayin shi ne shi ya tuno abin shi kuma shi fa'alun ne lima yuri ya kirkiro abin shi yayi ya halicci samai ga yanda suke ya halicci kansai ga yanda suke sai mi gaba Ar-Rahman shine Allah subhanahu wa ta'ala alal arshi istawa akan al arshin shi ya daidaita ha wannan mas'alar da mun yi ta kadan jiya ko ko shekaran jiya ne al istawa daidaituwa daidaituwa Allah yana sama ya daidaita akan al arshin shi daidaituwa wanda ta yi daidaita shi la takayifa wala tamthila wala babu takayifa ya daidaito take babu wannan bamu sani ba babu kwatantawa tamthila babu tamthila
ya ce ai kamar wannan ya dinto ba haka nan bane kuma dole ne mu imani da ayayen da ta fadi tantagariya saboda shi ya wadi kuma shi yace mun yana sama ayoyi guda bakwai ne a cikin Qur'ani wanda suka nuna mana lalle lalle Allah yana sama dan kakka zaman to daga cikin wasu waɗanda kamar su Jahmiya da su Mu'tazila da sauransu wanda suke ganin cewa wai Allah yana ko ina illa yana ko ina to wannan mugo fahimta ce kuma cewa Allah yana ko ina mugul magana ce ko kai dan adam akwai inda baka so a ganka ko haka bane akwai inda baka so a ganka kana wannan gurin ko ba haka nan bane kai tunani a cikin rayuwa ko ina akwai inda baka so kuma kai kace Allah yana ko ina a'a mas'ala wadda take ta fahimtar malumai salafus salih da mazhaban nan guda hudu tun daga Imam Malik gaba daya da Ahmad bin Hanbal da Shafi'i dalibi Imam Malik da Hanafiya dukkan ra'ayin su da bayanin su Allah yana sama na'am ayoyi tantagariya sun nuna mu lalle lalle Allah yana sama na farko da wannan aye na biyu kama inda Allah ya ce ilahi yas'adu kalimat tayyib wal amal salih yarfa'a zuwa ga Allah ne duk wata kalma mai tsarki take hawa ta tayi ina za a hawa a tayi sama an hawa a tayi nan ko ai gabas ko ai kasa kuma Allah ya ce am amintum man fis sama yanzu kun amince da wannan wanda yake sama an yakhsifa bikum al ardh yakhsifa muku kasa aka sake komkom wannan aye kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman ai masu tausayi masu jin kai ai arrahman Allah yake jin tausayin su suma sai ya ce irhamu man fil ard ku ji tausayin waɗanda kuke tare da su a bisa huskar ƙasa yarhamukum man fis sama wanda yake sama zai ci tausayi to waye yake sama wanda ake so ya ci tausayin mu hadisai da ayoyi ga sunan yawa wanda sun nuna lalle lalle Allah yana sama to wannan wanda suka ce Allah yana ko ina menene shubahasu shubahasu aya guda biyu ko zuwa uku aya ta farko inda Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allah yana tare da ku duk inda kuke eh suka ce to kenan yana tare da mu da zatin shi kai ma iya tare da kai kai ma iya tare da kai kai ma da zatin shi kaga wannan ko a fahimta ma haka bata zo ba daga cikin salafus salih Abdullahi ibn Mubarak yace sa'altu Sufyan ath-Thawri na tambayi Sufyan ath-Thawri an qaulillah wa huwa ma'akum akan wadan Allah da yace wa huwa ma'akum shi yana tare da ku ko ina kuke yace il bi ilmihi iya tare da ku da ilimin shi da iyawar shi da kudurar shi da ya iya cancanta komi kuma iya ganin komi a ko ina Allah ya san wannan amma shi Allah yana sama dole ne kai ra sai mumuni ma ho zai yarda cewa Allah yana sama dalilin hadisin wancan na wancan baiwai wanda ya bige ta yazo ya rasulullahi na bige ta kuma sai aka kira yota annabi ya ce mata man ana ni wane ne tace anta rasulullah kai ma aikin Allah ne Allah ya ce annabi ya ce mata aina Allah Allah yana ina tace Allahu fis sama Allah yana sama sai annabi ya ce eh tiku hafa innaha mu'mina Allahu akbar liyauta ta mu'mina ce ashe mu'mini ya san Allah yana sama wanda ba mu'mini ba shine ya ce Allah yana ko ina ai ba a cewa Allah yana ko ina muguwar magana ce sai dai ka ce Allah yana sama amma ilimin shi da kudurar shi da iyawar shi da iya cancanta ko ina da ganin shi da jin shi iya ko ina amma shi Allah yana sama zaka bayanin sama ba sama bace ba irin wannan tamu haka daga ƙasa kamun ka kai sama ta hiya shekara 500 mun yi bayanin wannan shekaran jiya ko kabrin sama ta farko ta hiya shekara 500 daga sama ta farko zuwa sama ta biyu ta hiya shekara 500 kabrin sama ta biyu shekara 500 sai an je sama ta bakwai a haka sannan a shiga wani sarari hili wanda yake shine ya tahi ila masha Allah kuma sai a iske ruwa teku wanda take ita ce a sama kuma al'arshin ubangiji yana bisa tekun wa kana arshuhu alal ma a bisa ruwan yana bisa ruwan shi kursiyin din nashi shi kuma kursiyin din nashi wasi'a kursiyuhu samawati wal ard dukkan samman wannan da kasai kursiyin din nasu ya yaloce su ya yi karyin shi kuma shi kuma Allah arrahmanu alal arshi istawa
a bisa al'arshin shi can ya daidaita daidaituwa wanda ta yi daidai da shi. Babu zancen a tambaye ka ya daidaituwa kai kai wata magana. Kawai ka yarda shi kenan. Kawai ka yarda domin akwai abubuwa jiya wanda sun yi kallon kwakwallo mu. A idanuwanmu abinda muke gani nan gurin Allah ya sanya mu wata kwakwanya. Da za a yaye wata kwakwanya daga idanu da abinda za ka gani da kafin gida. Aljannu da muke tare da su muke rayuwa da su. Yanzu a ce kana ganin aljannu kaka kake. Kana hutawa ka ga wani mutum da kafa ɗaya tar tar ya wuce da gudu. Kaga wani suna koye ne ya sha bayan duniya. Kaga wani da ido ɗaya a tsakar kai. In ka buga da gudu can wajen kaga wani ya huto da ya za ka yi. To akwai abin sai ka haukace. Wani haukacewa za ka. Akwai abin da ya yi ƙarhinmu. Ya yi ƙarhin ƙwaƙwalwarmu. Kawai mu yarda ne Allah ne hudi to haka ne Allah mun yarda amanna billah amma tunanin yaya abun yake wannan ba naka bane saboda sahabbai musu tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama bid'a tambayar ma bid'a ce ba zaka tambaya ba yaya daidaituwar Allah take wa ya saka ka tambaye wanda daidaituwar Allah kawai yace arrahman alal arshi istawa shikenan sai Allah ya ce mi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ai duk abin da ke cikin saman nan nashi ne da abin da ke cikin kasan nan nashi ne wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin saman nan duka nashi ne wa ma tahta thara da abin da ke cikin kasa ciki duka nashi ne menene a cikin kasa ma'adinai ko mi akwai ma'adinai kamar su ne kamar su petrol kamar su zinariya kamar su azurfa kamar su mine kuma uranium arziki diyawa a cikin cikin kasa da karahuna da sauransu duka nashi ne kuma Allah ya sani kuma suna tasbihi ga Allah subhanahu wataala sama tana tasbihi ga Allah kowa iya tasbihi dukkan makhlukatin wannan suna bautar ubangiji subhanahu wataala sai mi Allah ya ce gaba وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى الله سبحانه وتعالى يقول وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ كَسَنِي إِذَنْ كَبَيَّنَ مَغَنَكَ كَوْكَ بَيَّنَاتَ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى To shi Allah ya san abin da yake asirce da abin da yake kasan asirce magana iri uku ce magana ta harko jahara a bayyane magana ta biyu tace asir asirce magana ta uku tace khafi magana zuci akwai magana zuci to da wace magana ake sallah da sirran sallah ta wanda ake asirce da sirran ta tsakan wannan da ita ake yi ba ta magana zuci ba in ka tashi sallah azhar ba sai ba za ka yi dun ka ce wai kana alhamdu a cikin zuciyarka ba ta yi ba ba haka nan ba ne a yau wannan bayani ya kawo bayani cewa mu ba da amsar tambayar da aka ce la salata liman lam yakra bi ummul kitab babu sallah ga wanda bai karanta ba ummul kitab mu dauki sallar azhar yanda ake yin ta idan kana bin liman kowa ya sani alhamdu da sura a zauna a yi tahiyya a tashi a kawo alhamdu a kawo alhamdu a yi tahiyya a salamci haka ne ko to barka tsayuwa kana bin liman dun wai a zuciye ka kana yi baki baye magana a ba a khafi bane ake a sirri ne ake yi an gane ko ita kuma jaharar wanda ake bayyana kuma ita a jaharar ake yin ta alhamdulillahi rabbil alamin jahar amma wanda take sirri kuma ba halshe iya magana halshe iya magana sai kana yi alhamdulillahi rabbil alamin a sirce baka ce ba a zuciye ina yi ba ta yi ba shi halshen sai ya yi magana ba a karatun sallah a cikin zuciya ba haka nan ba ne in ma ka yi shi halshe ya magana a asirce a sallolin da ake yin su a asirce in ma ka yi su a bayyane jahar su ne karatun sallah kuma wannan maza da mata babu zancen ka yi dun ka ce ina yi a zuciyata wannan karatunka bai yi ba amsar da ake so a bada karatu ne ya kawo kan gurin annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta ba suratul fatiha suratul fatiha ummul kitab kenan in aka zo sallah ta asirce dai kowa ya san sai an karanta ta kowa kuma sai ya karanta
rikicin ina ne yake inda ake sallah ta bayyane lokacin da liman zai yi ta bayyane kamar lokacin da yake sallar alfajr dukkan sallar a bayyane yake yinta kuma kai mamu shiru za ka yi ba kai ba fatiha aiwa kai mamu shiru za ka yi ba kai ba fatiha ko ku dole sai ka karanta sai ka gangama dukkan abubuwan da aka kawo hujjoji na ayoyi da na hadisai hujja ta farko Allah ya ce idza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun in ana karatun alqur'ani ku yi shiru ku saurara dan ku sarabauta ga aya guda na biyu annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummul kitab babu sallah ga wanda bai karanta ba uwar littafi ita ce fatiha ga hujja ta biyu na uku an yi da sallah annabi ya ce wa yake jayayya da ni cikin qur'ani kada ku yi illa fi ummul kitab sai a cikin suratul fatiha to wannan ukun ya zakai ka gama su ka tabbata dai sai kai fatiha kuma an ce kai shiru ka saurara malumai sai ka suka so uku akan wannan mas'ala malumai na farko suka ce suratul fatiha ta zo ne da harafi na jam'i alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin sai ce bi iyyaka na'budu gare ka muke bauta wa iyyaka nasta'in gare ka muke neman taimako bai ce ba iyyaka a'budu akan wannan kuma yace ihdina ihdina bai ce ba ihdini shiryar da mu bai ce ba shiryar da ni sai suka ce lokacin da liman yace waladdallin duk wanda yace amin to da shi a ciki kamar yayi fatiha wanda bai ce ba amin bai karanta ba fatiha shi yasa daga liman yace waladdallin kowa sai yace wa amin an gane ko wannan kauli ce guda ta malumi kaul ta biyu suka ce a'a ai annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta ba fatiha wannan ku amin ne kawai yace saboda haka liman yana yi ina yi haka malumin suka fassara in yace alhamdulillahi rabbil alamin sai kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim arrahmanir rahim maliki yawmiddin maliki yawmiddin hayya kai waladdallin kai ma kace waladdallin sai kai shiru ya ci gaba da sura wannan ita ce kaul ta malumai kisim na biyu kaul ta malumai kisim na uku suka ce a'a a dauki ayatul qur'ani da farko da tace fastami'u lahu wa ansitu kenan in yana yi mu saurara hayya kai waladdallin a lokacin kuma sai mu buga hadisin wancan na uku da yace kada ku yi jayayya da ni sai a fatiha sai mu fara fatiha kenan dole dai sai kai daga yace waladdallin kai kuma ka karanta fatiha shi kuma iya cikin sura kana jayayya da shi a fatiha ne kai fatiha ce kake shi yasa za ku ga diyawa daga cikin limamai in sun ce waladdallin har shiru suke yi suna ba mamu damar su karanta fatiha ne ba mun cewa bai ba tuna ba ce a'a ku karanta fatiha ne saboda babu sallah ga wanda bai karanta ba fatiha kenan a cikin jaharan ma dole sai ka karanta fatiha ballantana a cikin sirran wanda dole ne daman sai ka karanta fatiha wannan haka suka rubu uku wallahu ta'ala a'lam anan zamu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya shahe shi daga cikin zakatun mu ya gwada mana gaske yawa daga cikin mutane sun aiko suna bara fatiha ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka biya bukatun su ka biya bukatun mu gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ya Allah ka sanya mu daga cikin wanda zaka iya wuta daga shiga wuta a wannan dare ya Allah muna roƙonka ka ribantar da mu ka sa mu ci riba wannan dare ya rabbul alamin Allah ka gafarta ka gafarta mu uwayenmu rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al abrar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin